na kirki mai ba da ƙarfi da kuzari aiki to wallahi sai Genex na kan muskon Ku kasance tare da wagga tashar don samun sabbin shirye-shirye makamanta. Kai kala. Wai ni sani wannan wanda yake huce nan yayi lakwalli wai. me yasa kace haka Kullum in gashi da takardu dumu-dumu da dictionary da journal a hannu kuma ba taba ji ba ya fara shi. wannan haka Kuma ba taba ji ba ya. sani bai bala kwal Sani yayi da gardama da Allah tare muka girma da Kai saya dai in ga. magariya maka tashi tare da Allah ni kake Ni gardama magana mana. Sani yayi da kake kwal. mini gardama da Allah Wodi sani ne mun yi sa'a. Kake mishi gardama. magariya maka tashi tare da Wodi shi ne mun tabul Wace lakwal tsaya, wace lakwal? Kulyan tala'a. to billahi lazi Kun tabul guda ne mun kai zama. sunan ka makaryaci alquran Tabul guda mun zama. sani yana kwal To ga ta halan nan ma zo. To ga ta halan nan. ya sama ko sai ta farga shai amma ta Genex ne ko Genex ne wallahi ya sai da kamshin na gani gardama ce muke wai sani aha kamar ta ne ba wai kamar wai ice da aka dasa haka ta tashi me ake ce mata da faransai in arbor Ba ka shi ba. menene in arbor ba kun ji ba in arab uwi to kamar in itatuwa ne indiya ne in da yawa ne eh ozu furai Ku kasance tare da wagga tashar don samun sabbin shirye-shirye makamanta. Ose furai. Ni abu ya yi kari na. Ina mace ne ni da gidan frankin shi ne mun lakon. Labarai, nishaɗi, al'adu, tarihi, musulunci.